Kwamitin da ɗan majalisar dattawa ta ƙasa mai wakiltar Zamfara ta Yamma, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto ya aika domin miƙa saƙon ta'aziyyar rasuwar marigayi Honorable Aminu Ibrahim Kasuwar Daji, ɗan majalisar dokoki na jiha mai wakiltar Ƙaura ta Kudu, wanda ya rasu bayan 'yar gajeriyar rashin lafiya, ya je don miƙa wannan saƙo. Kwamitin da Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya tura ga iyalan mamacin sun halarci gidan marigayi Honorable Aminu Ibrahim Kasuwar Daji a ranar Juma'a 12 ga watan Afrilu shekara ta 2025 domin isar da ta'aziyyar mai girma sanatan, wanda ya jajanta wa iyalan marigayin da 'yan uwansa da majalisar dokoki ta jiha da 'ya'yan jam'iyyar APC da jama'ar jihar Zamfara akan wannan babban rashi da aka yi. Marafan Sokoto kuma ɗan majalisar dattawa ta ƙasa Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa marigayin kuma ya ba iyalan mamacin haƙurin jure rashin da aka yi. Ya kuma ba da gudunmuwar Naira miliyan 2 ga iyalan mamacin da kayan abinci da suka ƙunshi shinkafa buhu 10 da masara buhu 5 da gero buhu 5. Kwamitin da Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya aika wajen ta'aziyyar na ƙarƙashin jagorancin Honorable Sani Ahmad Gwamna Mayanci, Jarman Maru, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jiha daga Zamfara ta tsakiya. Sauran 'yan kwamitin su ne Alhaji Abdullahi Ja'o Zurmi, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da Zamfara ta Arewa, da Alhaji Umar S. Fada Moriki, da Honorable Shehu Mai Wurno, tsohon ɗan majalisar jiha, da Alhaji Umar Ɗan Mai Gadi, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Zurmi. Da suke mai da jawabi a madadin iyalan marigayin Alhaji Hamisu Kasuwar Daji da Alhaji Aminu Sani Jaji da shugaban majalisar dokoki na jihar Zamfara Honorable Bilyamin Moriki sun nuna godiya da jin daɗi da karamcin da sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya nuna na tunawa da mamacin da kuma tallafin da ya bayar ga iyalan da ya bari. Sun kuma yi addu'ar Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, da fatan Allah ya karɓi bakuncinsa ya kyautata bayansa, amin.